karki bar ni na kama zuciya ta ke sai wai alaka in gane ga ki so ya kare. Karka bar ni na kama zuciya ta kai ne akwai alaka in gane ga ka so ya kare. Zuciya ce mai canza yanayin soyayya, damuwa ce na damu kanki ai ba kunya. Ra'ayi ne riga take na sakar ke baya, ana misalin kyau ya zani ɗau watan gaki. Kin zagaye ni da so kin liki kofar ɗaki, dan Allah kare ki mun nisa rayuwa sai kike. To ashe soyayya ce na kamo ni ba ai mai sa'a ce na samu masoyi ai wannan riba ce na damu na samu mai sona mai farin jini auta ne kai. Duba a fuska ta za ya zama dubin ruhin dai, ko an ki ko an so kai kadai ne muradin dai. Zane sai zabo zuciyar so ba ta zambo, soyar da in ta yabo na kara ke ce dai in na faɗa ke ce. Idan na faɗa kai ne karki damu ba abin da zai sa na barki gwanata. zan je gidan kamata masoyi na mai sabta, na fi son ki da komai wannan halacci ne sunan ki zan yi ta mai shi ma hakan so ne komai kike so zan yi. Soyayya ce abin da ke a zuciya ya fito fili ke ce, sauraren ki nake kamanni haduwar mu tasa na zama ke masoyiya mai kyau na sura ba yake aminiya. Zancen ki na min daɗi kin sace mini zuciya, kallon ki ke kidimani ki na min gizo ko ina in na zagaya masoyiya. Soyayya ce kai nake yi wa kai daidai, mai sa'a ce na kasance a mata dai, sunanka ne ya kasance abin bege na. Zo masoyi zauna kai ne mado